Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa. Barkanku da shigowa wannan tasha ta daga littafin Allah, inda zamu na kawo muku labarai daga cikin Alƙur'ani da sahihan riwayoyi. A wannan tasha za ku ji labarin halitta, wato yanda Allah ya halicci komai daga babu. Za ku ji labaran annabawan nan guda 25 da Allah ya ambata a Ƙur'ani. Za kuma ku ji labaran wasu bayin Allah da aka ambaci kissar su a Alƙur'ani, insha Allahu. Manufarmu ba kawai ku ji labari ba ne, amma mu ɗau darussa daga ciki wanda za mu yi amfani da shi a rayuwarmu ta yau da kullum. Ba za mu yi amfani da hoto ko fuska ko animations a wannan tasha ba, sai dai muryar magana, labari da tunani. Sannan za mu na saka background na yanayi jifa-jifa. Buƙatarmu a saurari labarin kuma ta yi tasiri a zuciyoyinmu. Za mu na sakin sabon bidiyo kowane Laraba da Lahadi da ƙarfe 7:30 na dare, in Allah ya yarda. Ku yi subscribe, ku yi liking, kuma ku danna ƙararrawar nan don mu yi wannan tafiyar tare. Muna maraba da gyare-gyare, Allah ya ba mu sa'a. Amin.